boys ne waka ta dole ku sara ne in kuka ji ta because ni din ne yes yan boy ba ni nazo mata da maza to ku ingizo domin yan boy na ku ya zo dan fara to duk kumar maso domin yan boy na ku ya maso agaji on top mu ne nan wakar ta musalan kenan in kuka ji ta ku tafa min yan boy ni dole ku sara min agaji on top muke gaba domin kun san ba ma gaba salon wakar mu abin duba waye ne bai san garin mu ba agaji ne kuza kudin duba cilin muke ba sai a biki ba don gayin ma akwai saba neman na halak ba daga nan ba domin ba mu gaji zaman banza ba idan ba ku yarda ba ku zo ku duba ku zo ku duba idan ba ku yarda ba ku zo ku duba